Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu ta hasken Africa TV. A yau mun wayi gari da wani labari da yake ta yawo a shafukan sada zumunta na dangane da mutuwar Malam na Ta'ala na shirin daɗin kowa. Tashar mu ta hasken Africa ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka bincika ko muka gano muku gaskiyar al'amari dangane da mutuwar Malam na Ta'ala na cikin shirin daɗin kowa. Sanin kowa da dai Malam na Ta'ala ba shi da lafiya, yana kwance a gadon asibiti cikin wani mawuyacin hali. Amma sai aka samu wasu al'umma daga cikin al'ummarmu maimakon su yi masa addu'a ta samun lafiya daga yanayin da yake ciki, sai suka kama yaɗa labarin cewar ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Don sanin ku ne cewa ba wannan karin farko na yaɗa mutuwar jaruman masana'antar ta Kannywood ba kuma tare da Allah ya karɓi rayuwar tasu ba, sai daga baya kuma a samu labarin cewa suna nan da ransu. Gaskiyar magana ita ce Malam na Ta'ala har yanzu yana nan a rai, sai dai yana cikin yanayi wanda yake buƙatar al'ummar musulmi. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sa kafara, Allah ya tashi kafaɗinsa. Kada dai ku manta tashar hasken Africa TV kuke saurare. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribe ko kuma danna mana alama ƙararrawa. Ku like ku comment domin samun labaran namu a duk lokacin da muka ɗora.